mabiya tashar jakadan alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri, jakadan alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Wato duk da na san kowa da kowa da kenan ya saurari wato tambayar da ni, kuma na yi tabbani wato da harshen yare na Hindu, amma yanzu ina so ka bani amsa cikakke. To kafin ɗan uwa ya fara tambayansa, abin da ya fara cewa ya ce ya gode ma dubban ɗaruruwan mutane da suka taru a nan. Ya ce yana fatan amincin Allah akan dukkan mutanen nan. Ya kuma ce ya fahimci cewa Dr. Zakir Naik ya zo nan gurin ne ya bada sako mai kyau. To kuma a cikin tambayansa ya ce shi yana addinin Hindu ne. To amma kuma ya karanta kuma ya imani da Kur'ani. Haka ma littafin Bible da kuma Vedas na Hindu. Sannan kuma ya tambaya ya ce me yasa ake samun rabe-raben matsayi kamar su fata, sheikh, mulla, brahman da kuma sauransu. To bari fara da tambayan da kai akan me yasa wato ake samu su sheikh, su fata, su mulla, wayannan sunaye ne da ake lakanawa. To ba wai duk kawai mutum sunansa sheikh ko kuma fata ko kuma ana kiransa mulla, hakan baya sa ya zama sama da sauran 'yan adam, saboda Qur'ani ya faɗi a suratul Hujurat sura na 49 aya na 13, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa jalnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun kabir. Aka ce ya ku mutane mun halicce ku ne daga ɗaiɗaikun wato namiji da na mace, kuma muka rarraba ku zuwa ƙasashe da kuma yarurruka. Mun yi haka ne saboda a tsakaninku ku dinga gane juna, ba wai don ku dinga gaba a tsakaninku ba. Kuma wanda ya fi kima a gurin Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake wato da takawa. To ma'aunin yanke hukunci a gurin Allah subhanahu wata'ala ba jinsi bane, ba matsayi ba, ba kalan fata ba, ba kuma shekaru ba, ba arziki ba, amma kuma takawa ne kawai, wato jin tsoron Allah da imani. To baya ƙara ma wani matsayin an haife shi a mulla family, sheikh family ko kuma kan wani family. Hakan baya kai mutum aljanna, sai dai kawai takawa, jin tsoron Allah, bin dokokin Allah da kuma imaninsa shine zai kai shi aljanna. To ka sani wannan shine tsarin Islam. To amma a tsarin addini wato na Hinduism, a littafin Vedas an ce Allah da ya yi halitta daga ɓangarensa na sama wai ya halicci Brahmans, daga ɓangaren kirji wai ya halicci Kshatriyas. Brahman ɗin wai su ne masu ilimin, Kshatriyas masu kaifin basira. Suka ce daga ɓangaren ciki na Ubangiji ya halicci wai aka halicci Vegetarians, wai su ne 'yan kasuwa, wai daga kafansa ya halicci Chidriyas, wato masu bauta wanda suke kasancewa bayi. To wannan shine koyarwar Vedas. To a Islam babu wani wanda ya fi wani a gurin halitta ko kuma a gurin aihuwa. Babu wannan tsarin samsam a Islam, amma akwai shi a addinin Hinduism. To amma domin ka samu ƙarin bayani ka saurari kaset ɗin da na yi wato akan kamanceceniya tsakanin Islam da Hinduism. To bari koma kan ɗaya tambayan kan. To domin sauraron amsan tambaya na gaba, ku biyo mu a tashar ku mai tarin alheri, jakadan alheri YouTube TV, jakadan alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.